ya ganin ɗa na gari, ɗa na gari. Waina kake na ka shige ne ɗa na gari, ka san ganin kake sa zuciya yin fahari. In ganka dab da ni ɗan abu ka cikar buri, rayuwa ta sai inda kai ni zan alfahari. Gani nan kina ina, ya ganin ɗa na gari. ki maso mutum da na yi miki ran nan zan yi tuni. Alkawari na yi ba zan bar ki ba komai tsanani. Na sani jiya yau da gobe kina tare da ni, sanin hakan ke sakan shauƙi idan na ci gari. Ɗan afaka kana ina, Gani nan kina ina, ka taho ka zo na gani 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 nan a dangare. ɗan afaka kana ina. Gani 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 nan a dangare. Na sani ba za ka kyale ni ba komai tsanani, haka ni ma a soyayya kai ɗai na sani. Afaka can nake so ka rike ni ka kai ni a gidanka in ganni tabbas na cika buri. Buri tabbas na cika buri. A afaka kawai sanni ya sanni naki ne, shagurumin ki masoyi ya dan afaka naki ne. Babatin na ja da baya masawar akan ki ne, isa a ranki wata ranwar haka kina afaka gari. Ɗan